to ni kamar inda ka sani duk wani abubuwa da kaga muke fitowa muke jajircewa muke fada sai in dawo da kai baya lokacin da kwankwasa ya zama yana takara da yakin neman zabe da shi abba gida gida dukkanin yakin neman zaben abba gida gida idan ya tafi karamar hukuma sai ya lissafa cewar an karɓi kuɗi a karamar hukumar Madobi shekara 7 ko 8 naira biliyan kaza ba zai faɗi nawa aka baya albashi ba nawa aka yi a wani aiki sai ya ce duk an sace barayi ne in mun zo za mu yi muku adalci za mu yi kaza za mu yi kaza abba ya faɗa na biyu duk inda aka je aka yi taro kwankwaso ba shi da wata kalma da zai faɗa sai ya ce mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje ya saci filaye an yi sata gwamnatin nan an yanka filaye an sayar an yi kaza an sayar da masallacin idi ko ya kai bene guda dubun dubun kaza har da ashar duk bidiyo ina nan ina yawo kwankwasa ne ya yi bai san cewa irin wannan abin idan yi wata ran zai same shi ba to duk irin wannan abubuwa ai su yan kwankwasiya su suka fara fitowa suka ce gwamnatinmu dukkaninmu barayi ne wanda ya aiki da Ganduje ta shige ma kan ta koma kan ƴaƴan mai girma gwamna kwankwasa ina da ƴaƴa ina da kanne ina da ƴan uwa to da Allah ya tashi kama su yi musu kamun kaza kuku sai gashi daga zuwa kwankwasa ya baje masallacin idi yanzu ma na ji dadi sun ce a bincika har kwankwasan a kai shi kara kwamishinan ƴan sanda ya bincika domin wannan babban laifi ne abinda hukunci ya kama a kai shi kotu a yi abinda za a yi in godiya wannan kungiya na biyu tunda sun faɗa sun ce duk mu ɓarayi ne to sai Allah ya zo da suka ga sun faɗa a fil sai suka fara sata sai muka kama ƙarara sai a ɗauko tsohon aiki wannan akawun nan ba da na rika faɗa ba za ka iya samun mutane ƴan kishi iri na wannan ƙungiya ina yaba mata kuɗi aka ɗauka ba za ka ɗauki haraji ba kuma ka ɗauko aiki tun 2014 ko 2013 wanda tun a baya aka yi aikin nan wani ba a gama ba wani kuɗin kawai aka zuba sai ka je sai a ɗauko kuɗi zan zuru biliyan 7 sai a ce to kai tunda aikin nan ya wuce matacce ne kuma yanzu muka dawo a rubuta tunda in mun je ko da mun tafi din nan an ce gawuna ne izo a yi zamu je gurin Gandujan mu gaya masa mai waya mu ce kai da Allah a bar wannan magana to duk wannan in an yi amma tunda fitowa suka yi duniya suka nuna sata ake sai kuma Allah ya kama su su sun fi kowa sata ka dauki zanzurutun kuɗi biliyan 7 miliyan 400 miliyan 500 kana ci kuwa ko wata cikakken ya kuma sai lasu a cikin ni fada nake yi na samu experience na yi gwamnoni guda uku ko hudu shi yasa ba zan yi gaba da kowa ba ni buri na a taimaki al'umma kuma ba zan yi bakin ciki da dan wani ya samu ba abin da yasa kaga na fito ina fadan waɗannan abubuwa da kuɗaɗe saboda shi kwankwasa da abba da suka zo sun ce gwamnatin da muka yi barayi ne su kuma sai Allah ya kawo su a wata 7 suka ninka su mu ba a kama mu ba tunda ba a yi bincike an tabbatar ba su kuma sai gashi Allah ya kama su lokaci guda hatta kai ga abubuwa sun fito yan jarida kun je kun gani an saci abubuwa an yi rigima an yi damba da sakataren gwamnati duk da Allah ya bayi lafiya na gana tun nuno hotonsa da tsohon sarkin da aka kora ina a hoton in ka kallo hoton yana cewa kai ma haka abin ya faru da kai ni ma haka abin ya faru da ni ya aka yi ne aka ce ai ko faɗa ne ya ce to ka gani abin da ya ba daɗi kawai daga an zo sa'an sa mun yi wahalar nan mun zo mun yi zanga zanga me suka yi mu muka ɗauki kwankwasan nan muka zaga da shi a duniya muka biya kuɗin jirgi muka tafi London muka ɗebo Japan na zo INEC ɗin nan na rika zagi na firgita kwamishinan zaɓe ir baɗi zaɓen nan ba daidai ba sai ce ni ma haka muka yi na kirawo abban nan na gaya masa iki yayi wannan mai gidan nasa yayi min alƙawari na bashi gudunmuwa ya ce daga ya dawo zai sa a yi min sarkin nan ya ƙi min sarki ina da kuɗi ina da komai hoton da yake nuna wannan bayanin su biyu da ka ga wannan hoton alhini ne ina nima ba a yi min daidai ba Allah ya ƙara su tafi nima inda hali zagaya zan yi gurin Gandujan yanzu na gane shi ne mutumin arziki muna gode muku wannan abubuwa da kuka yi kuma Allah ya sa da gaske kuke ku dawo gurin Ganduje ku dawo a ci gaba da mu'amala mu kowa namu ne babu gaba ba ma kin kowa ba ma so mu cutar da kowa kowa namu ne na zarga wani na kowa ne mutumin kirki ne da kaga kamala sa kaga mutumin arziki aje ya kudi obishi na gwamna a gidan gwamnatin Kano a gefe guda kuma rade rade ya yawa da cewar ko shugaban kasa za su tafi kasar Faransa da shi na gwamnatin Kano a gefe guda kuma ya tashi murna
na shekaru 61 baka kallon wannan watakil akwai alaka ta karkashin kasar dakin kokarin fito da ita to yanzu duk mu da muke da hankali an yi mutuwa gali umar na abu Allah ya kansa ya mutu mai girma shugaban kasa ya turo da wakilci a karkashin jagorancin shi mataimakin shugaban kasa Alan Guguru vice president Kashin Shettima da tawaga ta deputy senator president Dan Kano wanda suka yi aiki tare da murgayi gali umar na abu a matsayin da ya bayi chairman na kasafin kudi committee na kasafin kudi sun zo gaba daya a matsayin tawaga an yi sallah an yi jana'iza a gidan sarki kuma a ka'ida bisa tsari na aikin gwamnati ko jam'iyyar shedan kake yi an shugaban kasa yazo zai je gidan gwamnati na farko idan an yi zai maka gaisuwa domin kai ne uban kasa wannan abubuwan ba abin da ba faɗa ba an ce an ganshi da Maryam Abacha na kuma fito na faɗa na ce yanzu dan kaga ko kaga abba gida gida da Maryam Abacha kuma abban nan ta tabbatar dan kwankwasa ne tare suke da kwankwaso kwankwasan nan idan Maryam Abacha ta tunna wani abu guda daya tak lokacin da mijinta ya mutu Allah ya rikansa dan Sanim Abacha aka saka sunan soja ne ya saka suna aka ce saboda aikin da yi da abubuwan da yi da jajircewa da yi a kasa Allah ya dauki ransa a matsayin shugaban kasa aka ce to saboda a tuna da shi gamman house din a mai da shi general Sani Abacha gamman house an yi a Kaduna general Shehu Hassan Katsina gamman house an yi duk irin wayannan abubuwa amma kwankwasan da ya zo ya ci zabe ya zama gwamna da hannunsa ya dauko abin wannan filin din fadi wurgar ifarfasa ita ka da kafarsa yana gwamna har da bakaradin mai alaji sunan shine wani abu me yasa kake cewa Ibrahim Tayo ka daina cewa ko ba soja bane Ibrahim Tayo me yasa kake cewa Uba Sani me yasa kake fadan sunan wayannan mutane ba sunan naki bane alaji yazo ya tattaka wannan hoto ko kadai wannan ya ta kamata ma a ce Maryam Abacha ko wani babbar bare ma ya zo ya yarda ma da irin wayannan mutane na biyu dan ya zo ya ce to ranka dade ga wani aiki da nayi na biliyan 2 shiga ka bude ba ka ganin kashin Shettima ma da yaji alaji ko kallon sa ma ba yi an gama bayani zai dauko gwamnan da yake yunkuri na bai da su dika zai magana ya ma san da shi shi dai ya zai ya zo bisa al-rawati tunda ya san cewa sun saci ƙuri'a kuma an tabbatar sun tafi ga wannan ne zai zo in nuna masa aiki ga kaza ga kaza a cikin abubuwan nan haka abun security da Ganduje ya kawo kuma yana sanata ya zo Ganduje ya nuna ma wannan aikin sai yake ta nuna masa bai san cewa shi an nuna ma wannan ita wannan computer da take gani ha hanje ba ta ga dajin falgora ta je ta ga abubuwa wanda yake abun security a taje duk irin wayannan mutane yau za ka yadda da su kuma yanzu zan zo san girgiro zan ce za a tafi Faransa to me laifi idan an tsara shugaban kasa zai tafi Faransa kwana 2 an saka Dauda Lawan sun tafi kasar waje ba dan PDP bane an dauko na Adiya na Labour ne shi ma sun tafi da shugaban kasa ai ba wani bane dan an tafi da Abba Faransa to a je Faransa sai aka ce za su tafi Faransa da Abba a yau protocol sun gama tsarawa za su hawo jirgi suna hawa jirgi sai aka sa ranar yanke hukunci ranar Talata sai aka kore shi sai aka rantsar da gawuna daga nan shugaban kasa mai adalci ne zai ce to maraga hanya nan tafi kaje kai umara bye bye ka buye mu ba za mu tona asirin ka ba.